Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mune muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel ta mai albarka wato Gajimare TV. To alhamdulillah yau mun kawo muku wato lagani ko kuma sirri wanda insha Allah idan ka wato gwada shi zaka yi wa Allah godiya da kiwo Allah godiya. Da haka idan ka yi sabon cikin wannan channel ta mai albarka Gajimare TV to da Allah muna buƙata kai mana subscribe don mu samu ƙwarin gwiwa kawo muku wasu bidiyo wanda za ku amfana da su. Idan bidiyo mai kyau muna da buƙatar kai mana like. Da haka yau zamu magana akan maganin ciwon kafa. Kafa wato aba ce muhimmiya a rayuwa wadda sai da ita ake neman kuɗi, wanda jigo ce ta lafiya wanda idan ba ta samu ba to komai ma bai samu ba. To da haka babban wato matsala ce ga wanda yake da wannan matsalar. Allah ubangiji subhanahu wataala ya sauke kuma ya bada sauki albarkacin maiki sallallahu alaihi wasallama. To da haka wanda aka ji labari yake da irin wannan, to abinda ya kamata a taimaka masa wato abubuwa ne waɗanda ko da yaushe wato ana samun su, mana abubuwa ne wanda idan ka yi kokari ka taimaka mutum to insha Allah zai samu sauki kuma za ka yi wa Allah godiya idan ya jarraba wannan ya gani. Daka irin ciwon kafa wanda kamar yake haka na cikin kashi wanda ba saman fatan ne yake da rauni ba, a ciwon kafa ne wanda na cikin kafar ma na cikin kashin kafar. To da haka irin wannan matsala kaga ba abu ne wanda zaka shafa wani ba a samu sautin da ba fata ce ta kwaile ba ko ta abin nan. To da haka abin da zaka fara yi dan wala ka samu wato saiwar sanya. Yau in ka samu saiwar sanya dan wa sai ka samu wato jan miski. Bayan ka samu jan miski dan uwa sai ka je ka samu wato madaciyar kaza. Yau kaza fa to madaciyar ta. To wannan abubuwan sai a hada su sai a kwaba, sai ka je ka samu man shanu. To da su da man shanun za a rawa na abubuwan a kwaba su. Yauwa in aka kwaba su don wa da man shanu to sai a ranga shafawa a gurin da wannan matsala take kullum da safe da kuma za kwanta, da safe da kuma za kwanta. Yauwa haka za a ranga yi, haka za ka ranga shafa ko da wani lokaci. In Allah yadda da yardar manzon sallallahu alaihi wasallam za ka samu sauki kuma za ka samu afuwa. Za ka yi wa Allah godiya, za ka taka kafarka har ma kai gudu. Yauwa za ka taka kafarka har ma kai gudu da ita. Da ka insha Allah wanda yake da wannan matsala idan yayi kokari ya jarraba wannan sirri to insha Allah zai yi wa Allah godiya kuma zai ga tabbas wannan lagani ne wanda aka jarraba shi aka gani. To da haka muna godiya da masu sauraron mu a faɗin duniya, muna godiya da ban jinjina a gare ku, muna kuma ƙara gode muku da bibiyar channel tamu da kuke yi. Fatan alkhairi ga kowa da kowa. Muna salati da sallama a bisa shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa qadrihi tare da manyan sabban sa da alayensa masu girma.